To Nura T-boy. Abban Sadiq ko. Lamarin ka dariya yake ban yaro. Wallahi bala'in dariya yake bani. Sako ta iso. Kwarai kuwa sako ta iso inda ake bukatan ta iso. I've been busy. In kun kalla lately mani TikTok din nan ma I don't even have time because I'm always busy. Nura ni kake so? Ya za ka yi da ni? Me za mu sha? Shayi? Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce wasa da yaro gar kwana da yunwa. Haba Nura, haba dan girman Allah Nura baka san nafi karfin ka ba? Nura ina za ka kai ni? Nura yaya za ka yi da ni? Ka rufa ma kanka asiri ba za ka iya da ni ba ka je ka nemi daidai da kai dan Allah. Kana ji ko? Saboda ban ga dalilin yin wannan abubuwan duk da kai ba. Nura ka fito ka ce kana so na sai in fito fara ihu. Nura ya ce yana so na. Nura are we mates? Sa'annan juna ne ni da kai. A girma ka san na girme ka. Ko kana so a fara